Wayo ne wayo yan arewa, Allah sarki yan arewa, Allah sarki yan arewa. Jama'a lalai marhaban, assalamu alaikum. Yau za mu gabatar da wani shiri ne na musamman, shiri mai sosa rai da kuma alhinin abin da ke gudana akan matsalar tsaro a Najeriya, musamman a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Za mu kuma ta hallaka al'amarin a jihar Zamfara, jiha mai tsananin tarihi da mutunci da muhimmanci da taka muhimmiyar rawa kan makomar mulkin dimokuraɗiyya, musamman inda nan ne aka yanki cibi na farko na jam'iyyar APC. To yau za mu duba abin da ke ce musu tuwa ƙwarya. To yau an kawo ga wata matsaya a jihar Zamfara, kamar sauran yankuna na wannan shiya ta arewa maso yammacin Najeriya, cewar kwanciyar hankali kam babu shi. A yau bari mu fara da jihar Zamfara, inda wasu mutane suke karɓan ta'aziyya da ta zamanto tamkar sana'a, tamkar zamar yau da gobe a cikin rayuwarsu. Ku aka irin waɗannan ta'addanci ba mu ji komai ba mu ga komai ba, wannan ma haka, to gaskiya fi sabilillahi ba zai yi ba. Manya-manya chairman local government wanda shine sarkin nauyi, duk kayan yana wuyansa, amma a dinga maimaita wannan, a kashe a zango, a kashe a garinto, a kashe a kuzuwa, a zo nan a kashe haka kuna sai dan mutane guna jana'iza sai kace balbelu. Ya zuwa yanzu babu wani kwakwaran labari, ba komai. Ranka ne san da zuwa, wannan haƙi gaskiya na wuyanka, kai ne mas'ul, kai ne abin tambaya na farko, kai ne abin tambaya na farko. Yalla bai Malami da Rima, kamar yadda muka ji wannan dattijo yana wannan maganganu, mu kalli kuma yadda ita gwamnati ke nuna cewar kamar ba za ta taɓa yadda a yi sulhu ba, wanda kuma a wasu jihohi da dama za a ga cewar wannan sulhun da aka yi ya bai wa mutane dama suna cikin huruminsu, suna yin abubuwan da ya kamata. To me yasa an san da wannan matsalar amma kuma an gagara ɗauko hanyar da mutane za su samu su sarara? Wato matsala ce da ba za ta iya warwaruwa ba a arewacin Najeriya, saboda rashin shugabanci, saboda rashin amana tsakanin talaka da jagorarsa ko mai mulkinsa, ko kuma wanda ya danka masa amanar ya kula da lafiyarsa da dukiyarsa. Gaba-gaba ake mulki a cikin wannan ƙasa. Akwai alhaki na gwamnatin tarayya, akwai na jiha, akwai kuma na ƙaramar hukuma, akwai kuma na wakilai ma na al'umma waɗanda ba kujeru gare su ba. A cikin talakawa akwai jagororinsu, akwai waɗanda suke fita aji. To yanzu an kai ga wata matsaya ne da kusan kowane maluki ya ɗimauta a jihar ta Zamfara. A saboda me? Siyasa ta shigo cikin wannan al'amari na rashin tsaro a jihar Zamfara, to haka zalika a jihar Sokoto. Idan mun ce gwamnatin tarayya ta gagara yin wani hoɓɓasa a jihar Zamfara saboda jiha ce ta PDP, to jihar Sokoto kuma fa IAPC ce take akwai. To abin da ke haifar da wannan shine akwai rashin makama mulki na waɗanda suke jagorancin al'ummar a hukumance. Sulhu dai an sha maganarsa, kuma abu ne da ya kamata su talakawa suke nema su kare kansu kuma su samu maslahar kawo wannan ƙarshe, saboda ita hukuma a jihar Zamfara ba za ta iya taimakon su da komai ba. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an je kiyama wanda aka kashe zai tsaya bakin hanya, da wanda ya kashe zai rike shi, ya ce Allah ga wanda ya kashe ni kuma ga makamin. Allah zai tambaya karkashin wulaya waye ne, mulkin waye ne yayi. Kuma gwamnatin tarayya ba ta wani hoɓɓasa babba da za a daƙile wannan matsala ba. A wannan shekara ba mu ga wani abu mai daɗi ba aikin, wallahi ba mu gani ba. Wallahi in ma canza ku za a yi, ma me za a yi, gaskiya ba mu ga wani abu a gudani ba. Aikin ku bai yi mana ba, billahi lazi bai yi mana ba aikin. Ina mai girma DPO, wallahi aikinsa bai yi mana ba, bai yi mana ba, kwata-kwata bai yi mana ba. Ko ya yi muku? In ya muku kuce ya muku. Shi mai girma gwamna Dauda Lawan ya ce baya maganan sulhu, ya ce ya san masu wannan ta'addanci, ya san gidansu, ya san inda suke taruwa, ya ce kuma ya gagara ɗaukar mataki saboda ba shi da iko. Ita kuma gwamnatin tarayya ta hallaka wannan ga hukumominta na tsaro waɗanda suke mu'amala da gwamnati a jihar. To abin da yake faruwa a nan shine rigima ce tsakanin wakilan gwamnatin tarayya a hukumance wajen tabbatar da tsaron lafiyar jiha da al'umma a jihar Zamfara, da kuma su masu mulki, siyasa ta shigo ciki.
kamar da yadda a kwanakin baya mutane a jihar Sokoto suka ce za su kare kansu tunda hukuma bata iya yin komai ba, gwamnatin jiha bata ɗauki matakan da ya kamata an dakile wannan matsala ba, za su raba kansu su kafa ƙungiyoyinsu na 'yan sa kai su kare kansu da dukiyarsu. Hukuma kuma ta ce ba za a yi haka ba. In ka je jihar Katsina kuma za ka ga cewar akwai ƙungiyoyin sa kai da ita hukumar ta ɗauka. A jihar Zamfara ma akwai waɗanda take biyan nasu amma ba su iya maganin wannan matsala ba. To an bar talaka kamar yadda wannan talike yake faɗa, bai san inda zai je da rayuwarsa ba. Abin tausayi ne, abin takaici ne, abin ɓacin rai ne ga duk wani maluki musamman daga arewacin Najeriya a ce wannan yana faruwa. Ga ƙaryar addini da muke yi kullum, ga ƙaryar siyasa da mulki da demokuraɗiyya da arziki da muke yi kullum, amma mun gagara zama mu tsara shugabanci da wakilci da jagorancin al'ummar mu domin a samu maslaha. Jihar Zamfara misali ne arewacin Najeriya, kuma aka bar wannan zai mamaye ko ina zuwa gaba. Ba abu da za a ce iya jihar Zamfara ko Sokoto ko Katsina ba, zai iya shafar ko ina arewacin Najeriya. Talauci ne, yunwa ne, jahilci ne, kuma babu wani jari na a zo a gani da aka zuba a gwamnatace a hukumance domin dakile ko kawo ƙarshen tarin waɗannan matsaloli. Ga ƙaruwar jama'a waɗanda yake ba su da wata makoma a rayuwarsu. A saboda haka abin da shi wannan mutum yake kokawa ya ce ba su da aiki sai karɓar ta'aziyya sai zuwa jana'iza, kuma ƙasa ce da musulmi waɗanda sun karɓi ma tutar Usman Dan Hodiyo wannan abu na faruwa a gare su. To yaya kenan, me makoma? Babu ita. To yanzu bari mu duba tasirin jami'an tsaro, kamar yadda shi wannan bawan Allah yake magana cewar jami'an tsaron ma ba abin da suke yi. Shin gwamnatin ce ba ta turo su, ko ko a'a kawai jami'an tsaron ne ba sa iya yin wani abu akai, abin ya fi karfin su? Wato abin da na fahimta dai an samu wata baraka ce wurin sadarwa wajen mu'amala tsakanin ita gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya da kuma ofishin Nuhu Ribado wacce take da alhakin daidaita dukkanin sadarwa da mu'amalar sha'anin tsaro da za a gabatar wa shugaban kasa bayanan inda aka kwana. Nan ne aka samu mishkila, aka samu katsewar bayanai yadda ya kamata da kuma hulɗa ta gaske. Wato ita wannan siyasa ba a kafa ta domin a cuci talaka ba, an kafa ta ne domin a taimake shi. Tsarin mulki na shugabanci na siyasa jagorancin al'umma ne na kare 'yanci da mutunci da dukiya da arziki da rayuwar dukkanin al'umma, babu bambancin jam'iyya. To wannan an gagara samu a sha'anin al'amuran da suke faruwa tsakanin jihar Zamfara da ma gwamnatin tarayya kan wannan al'amari. Zaka ji gwamna ya zargi jami'an tsaro cewa ba su aiki, zai ce maka ya ba su kuɗi ko ya ba su motoci, zai ce yayi kaza yayi kaza. Ita kuma gwamnatin tarayya ai alhakinta ne, ba ma gwamnatin jiha ba, a kashe dukiyar da ake ware ta na musamman ga hukumomi na tsaro na ƙasar domin a kare rayuka da dukiya da mu'amalar mutane cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. To an samu faskara a nan. Shi yasa shi wannan mutum cikin fusace yake zargin kusan kowane maluki, daga ɗan siyasa ɗin daga kuma jami'an tsaro. Ya ce shugaban karamar hukuma. To shugaban karamar hukuma me zai iya maka a wannan al'amari? Gashi nan ana nuna shi. An ce 'yan sanda ga su nan suna wucewa sun ce aikin bai daidai ba. To abin da na lura shine an samu matsala ne, su shugabanni na siyasa hulɗa su kila bata kai matsayin da ya kamata a ce ta wanzu tsakanin su da jami'ai na tsaro ba. Su kuma jami'ai na tsaro suna ganin cewar su ma kansu rayuwarsu na cikin hatsari, domin su 'yan bindiga su wanda suke ta'addancin nan ba kawai talakawa sukan kashe ba, sukan takurawa ma waɗanda su ne jami'ai ko masu mulki ko kuma masu rigar sarki ko ɗan sanda ko soja. Idan sun gashi ba sa barin shi, walau su kashe ne ko su yi garkuwa da shi su nemi dukiya a kansa. To hali da Najeriya ta kai a arewa, wallahi za a kai matsayar da babu wani maluki da zai iya rayuwa da mai mulkin da talaka, kowa zai shiga cikin rayuwar hatsari. Kuma jami'an tsaro in ka ce laifinsu ne, to kuma jami'an siyasa me zaka ce? Su ma zaka ce laifinsu ne, saboda shi jami'an tsaro ba zai yi aiki gaban kansa ba sai bisa umarni, bisa tsari, bisa kuduri na shi mai mulki farar hula. To yaya kuma batun 'yan siyasar da suke wannan jiha ta Zamfara, me suke yi akan irin wannan matsalar? Wato wani abin da zai baka mamaki shine ai an yi gwamna na jam'iyyar PDP kafin ita wannan gwamnati ta jam'iyyar PDP a jihar, ya yi wuf ya kuma jam'iyyar APC aka bashi mukami, ya zamanto minista karami a ma'aikatar tsaron Najeriya. Haka soja, harkar mu'amala ta tsaro tana hannunsu tare da sauran hukumomi na ƙasa. To me yake yi a kai? Ba za ka iya ci ga abin da yake yi ba. Sa'an nan ya rungumo siyasar faɗa da gaba a cikinsa, a tsarinsa da wacce take mulki ita jam'iyyar PDP din a jiharsa. Kada kuma idan ka duba za ka ga baya cikin ma rukunin jam'iyyar APC na waɗanda suke tallafawa talakawan
jihar idan wannan al'amari ya faru kowa ya san cewar mutum ɗaya ne duk tarin 'yan siyasarsu daga gwamnansu na farko a wannan jamhuriya wato wanda ake ce da shi Ahmad Yariman Bakura har ya zuwa shi na yanzu ai an yi gwamnoni kamar guda 3 zuwa 4 ko ma 5 to amma babu guda da zaka ganshi da yake ɗawainiyar tallafawa ko shiga cikin wannan harka sai mutum guda wannan sanata da ake ce da shi sanata Abdulaziz Yari in ka cire shi ba za ka ga wani jami'in siyasa a jihar ba har ita gwamnatin ai sai ta ce baka ta sai motoci amma ta bada shinkafar ta bada wani tallafi da aka kona ƙauyuka an shiga an fita sai a ce a'a ai koyi ne kuma mutane ne yan jam'iyyar APC abin da su mutanen Zamfara suke faɗa kenan ba ni na faɗi wannan magana ba saboda haka abin da ya kamata a yi shine 'yan siyasa su aje jam'iyyar APC PDP su ɗau tsarin da shi wannan Abdulaziz Yari ɗin sanatan nasu ya kirkiro yadda cewar batu ne na ƙasa duka ba ma jihar Zamfara ba ta Najeriya ce kowa ya aje jam'iyyarsa a rungumi tsarin da za a cici wannan jihar tasu daga wannan masifa da kuma sauran jihohi da ke makwabtaka irin su Katsina irin su Sokoto irin su Kebbi. Wayo ni wayo wayo arewa wayo ni wayo ni wayo arewa ina mafita jama'a ina mafita arewa mu dau aniya tun gyara mu san mafita da kanmu